bara dan cikin mu corona kai corona ta kura mu gida corona virus ni ne malam me komai da san mamu baban siyama da ido assalamu alaikum yan uwa in kun ci abinci to ga ruwa me za ku fata ni karuwa bayan zancen ya zaman gida Allah wallahi na ga maka wasu wallahi ya fi corona ba It's magic sound. yani da Allah mai gidan nan to ai kasa ce babban da uba ni ne. Okay, to da Allah gudunmawa muke badawa saboda abin nan da ya faru. Muna bi gida muna bada gudunmawa. Gaskiya kuma kun kyauta ka ce ma tallafi ya ta kan mu kenan. Yawwa. Doro wannan kai. To mun gode. Dan tsaya da Allah.